Musical Studio. This is Cappy Music. Ramadan, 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 Ramadan. Ramadan, oh yo yo, oh yo yo, Ramadan, oh yo yo, marhaba, oh yo yo, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan. Ya Ramadan Karimu, wata mai alfarma, yan uwa maza da mata sai mu kare himma. Wata ne wanda yake bada dama ka sanya daya sai ka samu goma. A watan Ramadan ake samun ganima, sallah ka rike ta, istighfari ka rike ta, da salatin manzon mu sai ka yi ta, ka dau Qur'ani ma ka karanta. Kada ka biyo duniya ka shagalta, ku yafe wa juna, zama na amana, ku bar tuna baya. Watan azumi mai rahama wa kowa, ya Allah ka karbi ibadun mu, ka sa aljanna ne makomar mu, ka sanya nutsuwa a zuciyar mu, ka cire mana son zuciya a jikin mu. Domin azumi wata ce mai karamci, bashar ruwa kuma bacin abinci. Watan azumi mai hada zumunci, kar zuciya ta saka aikin haramci. Ya Ramadan wata mai adalci, mai ɗora shedanu da aljanu. Duk abun da aka ce kul sai mu hannu, ni manura ali aina hannu. Allahu akbar, masha Allah, oyoyo mun saka yau da jiya, kama kara juriya, rana bata kariya. Ramadan wata mai albarka, wasu suna kuka wasu suna murna. Ramadan da wa na toshe baki da gam, gani dab da rab dab, falala sai na cika dam. Astaghfirullah, sallah lada asham tahajjud. Ya kamata Ramadan mutu da karatu ba hudu gudu 1-2 karatu mutara ibadu babu gudu ko kaje kudu. Malami Muhammadu hana gama karatu ba zama kusa da lambatu, ko da kalilan hamdan kasiran. Allah ka nuna mini dalilan lentolo kwadi na kashe wutan kandi kota matai hada. Zan karanta tulatul wal fajr wal yadil asis wal sabbi wal wajal inalil sa'na lafi kutin. Ramadan GMK Ramadan Maroko ne na jagaban. Ramadan marhaban, wata mafi girma a kowane shekaru, watan afiya a kowane shekaru. A shi ake yawan ibada a kowane shekaru, a shi ake nika lada a kowane shekaru, a shi ake afuwa da wuri a kowane shekaru. Allah ka nuna mana na wasu shekaru, amin. To habibi ba laifi in tuna ma da watan Ramadan, kula da imanin ka tun kafin watan Ramadan, kula da ibadan ka tun kafin watan Ramadan. To wai sai ka iskanci ne bayan watan Ramadan? Baba ka bar shi mana ko na Ramadan, hamma ka bar shi mana ko na Ramadan. Allah ka ba mu falalan na wannan watan Ramadan, Allah da sa'o'in ciki na wannan watan Ramadan, da dacewan ciki na wannan watan Ramadan. Amin don daraja mu Muhammadan. Maroko Ramadan marhaban marhaban marhaban. Wata mai alfarma, kai watan yafiya ne wallahi, aboki ka gane kai mata wannan fa babu. Ramadan mu rike ibada, abokina ka je kala sawaya, yafi ai ka ɗauko carbi. Istighfaru she ka rike, da haula shi ma ka rike, salatin annabi shi ma ka rike, sallah ma sai dai ka rike. Ba wai Ramadan ake ibada ba, sallan nan ko yaushe za ka yi, lokaci biyar fa ka yi shi. Kar ka ci a Ramadan za ka yi sallah, kai in ba ka yin sallan ma to azumin Ramadan shi babu. To abokanai na ku gane, bana Ramadan basket babu, bana kayan sallah babu. Ni fish nake bayani, da su mai bosemti, lalai lati kadiri da yota na gan su mai minyami na famin dara tora. Allah ne hokam sun kubi don baga bintu. Rabana atina fit duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.